Na'am? A tofa. To, ba mu labari ga ka a hedikwatar 'yan sanda Banfai. Me kai a kawo ka? Kisan kai ne. Na'am? Kisan kai ne. Ba mu labarin yadda kai kisan kan. Da fara na kira su yamma da zan sai fanki. Da kira zan sai fanki. Da ƙarfi? Na kira su yamma da zan sai fanki. Da na kira zan sai fanki ne nace ta shiga cikin gidan nan. Ina zuwa mun ruwan sai a ciki aiki nake a ciki. Sai ta shigo, da ta shigo shine na nace ta zuba mun nan da ɗari. Bayan ta zuba mun ɗari ne nace ba ta kuɗi nake cewa ba ni da gida mutu. Ina zagaya ta bayan ta shi na shaƙe ta. Da na shaƙe ta ta je ƙasa ina yanka ta a gurin. Da me ka yanka ta? Da wuƙashi. Ina wukar take? Harshen. Na? To ya kai bayan ka yanka ta? Binne ta ne. Na? Binne ta ne. A ina ka binne? A cikin gida. Wani irin gida ne? Kango ne. Da me ka binne ta? Da fatanya ce. Ina take? A ta can. Ta waye fatanyar? Ta gidan mace amfani muke ta gona. To kafin ka kashe ita siyama me kai a baya kuma? A baya na ɗauke wani yaro. ɗan Ila- lungu. Eh? A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu sunan himmantaka. Ina yake? A yi can. Nawa kace a baka? 2 miliyan muka da su. To ita me yasa ka kashe ta? Saboda ta gani. Hmm? Saboda ta gani. Shi yasa ka kashe ta? Eh. Akwai alamun bakin nan naka kamar kana shaye-shaye. Me da me kake sha? Ya siro kawai nake sha. Me syrup? Shino na garantar na kwalba. Me yake sawa? Yana sa na sha zan ina iya ka ta komai na sha shi. Na? Na sha shi ina iya ka ta komai. Zaka yi aka komai. Eh. To ranar da me ka sha kafin ka kashe ta? Iya shi kaɗai na sha. Na? Iya shi kaɗai na sha. To kai ya kake ji a ranka? Ya kuke da wannan bawan Allah da ka ji yayi bayani? Baba hani. Eh? Baba hani. Na? Baba hani. Babanka ne. Eh. To kai ya kake ganin laifin da kake kai yanzu? Ma kai a kashe ni. Eh? Ni ma kai a kashe ni. Saboda me? So a hukuncin Qur'ani duk wanda ya kashe a kashe shi. A kashe ka. Eh. To alhamdulillah kamar yadda kuka ji ya faɗa yanzu haka dai zan ce kusan wato bincike akan wannan lamari ya kammala. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Addu'a da kuke mana, fatan alkai da kuke mana a kowane lokaci a cikin ikon Allah madaukakin sarki muna kaiwa ga nasara. Ko shakka babu ba abin da zamu iya biyan ku da shi. Muna fata za ku ci gaba da mana addu'a sannan kuma ku ci gaba da taimakawa rundunar 'yan sanda wato ta ƙasa reshen jihar Kano da ma ta ƙasa wato gaba ɗaya don ganin cewa an tsarkake wato al'umma daga irin waɗannan ɓata gari. Mun gode mun gode mun gode. Da zarar yanzu zan ce binciken ma ya kammala za a gurfanar da shi a gaban kotu wato kamar yadda doka ta tare da. Wai aka ce wannan ya kamata muna nuna muku ne domin kuna hankalta sannan kuma kuna kiyayewa sannan kuna ɗaukar darasi da dama na san akwai darasi da dama da kuka ji. Mun gode mun gode mun gode.